soyayya na baki dan mata ki taimaka ki amsawa kauna ne na baki yar gata ki taimaka ki amsawa dan ni dai gaskiya kina burgeni in kin sako kallabi ina tafiya hankali dan ni dai gaskiya kina burgeni in kin sako kallabi ina tafiya hankali to ki tausaya da halala ni soyayya nake nema ko me kin ce zan yi to ki taimaka dan halala ni soyayya nake nema ko me kin ce zan yi bestarewamusic.com.ng Wanda ma ce nai sura ba kuma a ciwa kina ni dai buri na ki gane cewa ni mai son ki Wanda ma ce nai sura ba kuma a ciwa kina ni dai buri na ki gane cewa ni mai son ki Assalamu alaikum. Mai gida barka ne. Ya Allah ina ne nan? Eh, ka tsina. Nan ne? Eh. Ha? Nan ina zai kai ni? Daura. Nan fa, Kano. Ka gode. Ka tsina. Ok, va, così si è di chi ne ha avuto.